To masu sauraron mu barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci, muna muku barka da wannan wata mai alfarma wato watan Ramadana. To masu sauraron mu har kazalika yau ma muna ƙara roƙon ku idan wannan shine ziyartar ku channel ɗin mu ta farko da ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine ke bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku rahotannin mu ba tare da jinkiri ba. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin namu channel ne da aka buɗe ta domin samar da rahotanni na musamman ma abin da ya shafi lafiyar mu da ƙasar mu da sauran ƙasashen ketare. To masu sauraron mu, yau muna ɗauke da rahotanni inda Tinubu ya bayyana dalilinsa na cire tallafin man fetur, wanda kowa dai ya san halin da aka shiga sakamakon cire wannan tallafi na man fetur da aka yi a ƙasar nan, wanda ya jefa mutane da yawa cikin tashin hankali da kasancewa abubuwa sun kasance tsada, ya komai ya yi yawa, inda ta kai da wasu suna cin abinci da kyar a cikin wannan ƙasar namu. Bari mu je kai tsaye da shiga cikin labaran namu. A cewar Tinubu, yanke shawarar ce mai wuyar gaske, amma ya zama dole don tabbatar da amfanin makamashi na gaskiya. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen buɗe taron ƙasa da ƙasa kan makamashi na Najeriya na shekara ta 2024 NIES a Abuja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya wakilci Tinubu. Idris ya ce taimakon man fetur a cikin shekarun da suka gabata ya kawo cikas ga albarkatun tattalin arzikinmu, wanda ya haifar da rashin aiki, kuma mafi mahimmanci yana kawo mana cikas wajen saka hannun jari a muhimman fannoni samar da makamashi, inda yake bayyana cewa ta hanyar cire tallafi muna samar da wani fannin makamashi mai gaskiya da rikon amana. Kudaden da aka ware a baya don tallafawa albarkatun man fetur yanzu an karkatar da su da zuwa haɓaka makamashinmu da sauran abubuwan more rayuwa. Bugu da ƙari, mu ma cire tallafin ya ƙarfafa ci gaban kamfanoni masu zaman kansu a cikin masana'antar makamashi, tare da yiwuwar jawo ƙarin masu saka hannun jari a cikin gida da na ƙasa da ƙasa, da haɓaka kima da gasa da za su rage tsadar kayayyaki, tare da haɓaka ingantaccen aiki sashin makamashinmu gaba ɗaya. Inda yake tunanin wannan dalilai su ne dalilin da ya sanya shi ya cire tallafin man fetur, wanda yana tunanin sakamakon cire wannan tallafi na man fetur, waɗannan kuɗi za a yi amfani da su wajen ci gaba da gina makamashi, inda zai sa sauran ƙasashe daban-daban su zo su ba da gudunmawa, wanda za su iya saka hannun jari, da 'yan ƙasanmu gaba ɗaya da sauran ƙasashe za su saka hannun jari a wannan makamashi, inda muna sa ran inda haka ya tabbata to za mu samu karancin ɗaukewan wutar lantarki a Najeriya da sauran ababen more rayuwa. To masu sauraron mu, ƙarshen rahotannin namu kenan. Muna da buƙatar ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da channel ɗin namu, kan ne yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku rahotannin namu ba tare da mun samu kasala ba. Mun bar ku lafiya.